Matsalolin kayayyakin kwalliyar zamani: rashin ƙarfin ido da ɓata fuskoki. Wasu ƙwararrun masana kan kwalliyar zamani sun shawarci mata akan rage yin kwalliya kullum domin tana iya ɓata musu ido da fuskoki. Rashin ɗaukar ciki ga mace. A nan masana sun ce yawan irin waɗannan shafe-shafe suna iya sa mace ta gagara ɗaukar ciki saboda akwai wasu abubuwa a cikin man da suke shafawa da yake shiga ta ramukan gashi zuwa cikin jikin mace da kan sa hakan. Yana kawo tsufa da wuri ga mace, za ka ga budurwa tana tsufa haka kawai. Yana kawo cutar dajin fata wato kansa, yawan ciwon kai, tsigewar gashi a jiki. Kariya daga matsalolin da kayayyakin kwalliyar zamani suke sawa. Masana sun faɗi wasu hanyoyi da za a iya bi domin samun kariya daga wannan matsaloli kamar haka: rage yawan shafa jar hoda, domin yawan shafa ta yana kawo ƙuraje a fuska. Kamata ya yi a dinga shafa farar hoda. A daina shafa tozalin zamani wanda wasu ke kira da gazal ko kuma da turanci eyeliner, domin yana ɗauke da sinadarin da ake kashe ido. Ya kamata ana sa tozalin gargajiya ko kuma kajol. A daina amfani da kayan kwalliyar da suka tsufa. Amfani da gashin idon kanti wato eyelash yana kawo rashin ƙarfin ido, domin ana amfani da gam kafin a manna shi kan gashin ido, wanda idan an je cirewa yakan kawo wasu matsaloli kamar kumburin ido, rasa gashin ido, ƙurarraji da sauransu. A daina amfani da contact lens domin yana kawo makanta. Contact lens wani abun kwalliya ne da ya yi kama da leda, wanda mata sukan sa shi a ido domin canza kalar idonsu.